Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa tashar Arewa Fakis TV, tasha da ke kawo muku labarai akan fitattun jaruman Kannywood. Kamar dai yadda muka saba, yau ma mun kawo muku cikin katafaren shagunan wasu fitattun jaruman Kannywood. Amma idan wannan shine zuwanka na farko shafinmu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Ali Nuhu Muhammad, wanda aka fi sani da Ali Nuhu, fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa, producer, director, sannan mai mallakin kamfanin FKD Production. An haife shi ran 15 ga watan Maris na shekarar 1974. Yana ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood, sannan shine jarumi na farko da ya shahara fiye da sauran jarumai. Hakan yasa ake masa lakabi da sarkin Kannywood. Baya ga harkar Kannywood da yake yi, Ali Nuhu shi ma yana da babban shagonsa da ya sa suna Don Ali Collection, inda yake sayar da kaya na maza irin su riguna, takalma, rigunan kwallo, jallabiyoyi da sauransu. Nafisat Abdullahi, fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa wacce 'yar asalin garin Plateau ce. Tana cikin jerin manyan jarumai mata wanda tauraron suke ci gaba da haskawa. Ta yi fice a shekarar 2010 a cikin fim ɗin Sai Wata Rana na kamfanin FKD Production. A yanzu haka ita ce jarumar da ke jan ragamar fitaccen shirin nan mai dogon zango na Labarina. A cikin watan nan na Nuwamba na shekarar 2021, jaruma Nafisa Abdullahi ta buɗe katafaren shagonta na kayan kwalliya zalla wanda ta samu suna Naf Cosmetic a jihar Kano. Aisha Aliyu Tsamiya, wannan jaruma dai kusan ta fita daban da sauran jaruman Kannywood. Ganin yadda take da kamun kai fiye da sauran jarumai da suke nuna rashin kunya a cikin masana'antar. Jarumar ta yi fice ne a cikin fim ɗin Tsamiya, inda a nan ne lakabin sunan Tsamiya ya biyo ta. Ita ma dai ta tsunduma cikin harkar kasuwanci, inda ta buɗe shagonta a jihar Kano mai suna Aisha Beauty Palace. A yanzu haka dai jarumar ta fi ba da ƙarfi ta ɓangaren kasuwanci fiye da harkar fina-finai. Ita ma tana sayar da kayan kwalliya, hulunan maza, leshi, riguna da sauransu. Jaruma Sadiya Kabala, duk da kasancewar wannan jaruma bata kwashe wasu shekaru ba a masana'antar, amma ta samu ɗaukaka da nasarori a ƙanƙanin lokaci. Ta fito a cikin shahararrun fina-finai tare da manyan jarumai, sannan tauraronta ya haska ne a cikin fim ɗin Ƙorariya. Amma ta fara fitowa ne a matsayin 'yan rawa a wani fim na kamfanin FKD Production. Wasu daga cikin fina-finan da ta fito sun haɗa da Makwabcina, Kwaɗayi da Buri, Amaryar Ƙauye da sauransu. Jarumar dai ta buɗe babban shagonta a garin Kaduna, inda take sayar da kaya irin su shadda, leshi, hulunan maza da sauransu. Jaruma Maryam Yahaya, wacce ita ma tana ɗaya daga cikin matasan 'yan mata a masana'antar Kannywood. Ta yi fice a cikin fim ɗin Mansur, wanda jarumi Ali Nuhu ya bada umarni ƙarƙashin kamfanin FKD Production. Bayan shahararta a fim ɗin Mansur, Maryam Yahaya ta fito a cikin wasu fina-finai irin su Mijin Yarinya, Gidan Abinci, Taɓo da sauransu. Ita ma dai ba a barta a baya ba, domin tana da shagonta wanda ta samu suna Maryam Yahaya Collection, inda take sai da kaya irin su jakunkunan mata, leshi, takalma, huluna da sauransu. Jaruma Amal Umar, ɗaya daga cikin matasan 'yan mata wanda tauraron su yake matuƙar haskawa a yanzu. Jarumar dai haifaffiyar jihar Katsina ce, kuma an haife ta a shekarar 1998. Jarumar ta yi fice a shekarar 2015 a cikin bidiyon waƙoƙi tare da manyan mawaƙa irin su Umar M. Sharif, Garzali Miko da sauransu. Duk da kasancewar bata daɗe ba a cikin masana'antar, amma ta shigo cikin jerin manyan jarumai sannan kuma 'yan kasuwa. Ita ma ta buɗe katafaren shagonta wanda ta samu suna Amal Umar Collection. Tana sayar da kaya irin na mata wanda suka haɗa da jakunkuna, sarƙoƙi, takalma, agoguna da sauransu. Jaruma Saratu Gidado, wacce aka fi sani da Daso, ta kasance cikin jerin manyan jarumai wanda sun daɗe a cikin masana'antar. A yayin da yawancin jaruman Kannywood ke ta shiga cikin harkar kasuwanci, musamman ma mata, ita ma jaruma Saratu Gidado ta tsunduma cikin harkar, inda a jiya Lahadi a shekarar nan ta 2021 ta buɗe katafaren gidan shagulgulan biki irin su birthday, dina, walima da sauransu. Ta wallafa a shafinta na Instagram, inda take bayyana cewa an kammala aikin gidan, masu nema za su iya zuwa domin biyan bukatunsu. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun dora.